Jama'a masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri mai albarka wanda shahararren malamin nan wato Dr. Nura Salihu Adam wanda kuka fi sani da Salihan Nur, wanda ya fice a sanin sirrin tsirrai amfaninsu a jikin ɗan adam. So, malam wancan satin mun ɗauko magana akan zai yi magana akan ƙwalsa, zai yi magana akan kansa wato ciwon daji kenan da Hausa. To a lokaci bai bamu ya game mana bayani ba, sai ya ɗauki magana a iyakan ƙwalsa muka yi magana kawai. To amma yanzu gashi Allah mai kowa mai komai ya sake dawo da mu, kuma muna tare da shahararren malamin. Na san yau malam sai biya wa masu sauraron mu bashi da ya ɗauka na cewa zai masu bayani akan ciwon kansa. To akaramakallahu, me za ka iya cewa akan ciwon kansa, me yake kawo ciwon kansa, kuma menene maganin ciwon kansa? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama. Kamar yadda muka sani har kullum, sunana Nura Salihu Adam, wanda ake lakabi da Salihan Nur, haifaffen karamar hukumar Dala, mazaunin karamar hukumar Gwale, goron dutse bayan reka cikin birnin Kano, Najeriya, wanda ke da cibiya a kan titin Mandawari gidan kankara, Sani mai nage sabon titi. Wato Sani mai nage sabon titi, cibiyarmu ita ce Salihan Nur Traditional Medicine. Maganar kansa, ka ɗauko male and female, namiji da mace. Bari mu ɗauki abin tausayi. In ka ɗauko mata, ka ce suna da brain cancer, ka ce suna da eye cancer, wato kansar ƙwaƙwalwa da kansar idanu. Sannan akwai lung cancer, kansar huhu. Sannan akwai heart cancer, kansar zuciya. Sannan akwai liver cancer, kansar hanta. Sannan akwai pancreas cancer. Sannan akwai bone cancer, wato akwai kuma uterus cancer. Uterus cancer, la haula wala quwwata illa billah. Akwai blood cancer, wato kansar mahaifa da kansar jini. Ɗungurungun ce ne akwai breast cancer, kansar mama. Ta yaya zan dinga lissafo irin wannan kansa? Akwai skin cancer, kansar fata. Akwai vaginal cancer, kansar al'aura. To duk ka ɗauki kansan nan, me asalinta? Kansar nan shine gurbatar jini. Kansar nan ita ce gurbatar sinadaran ruwayen cikin jikin mutum, ina nufin hormonal imbalance. Kansar nan wato ƙananan halittu ne da ido bai iya gani sai da tawasiɗar madubin likita, ina nufin microscope, wanda laraba sai kiransa almijihariya. Kansar nan ma'alumiya akwai carcinogen, wato ruwan kansa da take gudu a cikin jiki. Akwai leukemia cancer, ƙwaya ce ta cells da take bin jinin jiki. Akwai malignant cells, ƙwaya ce da take bin jinin jiki. Akwai carcinoma cells, dukkaninsu bad cells ne, haka suke shiga a cikin jiki. Ana iya samun kansa ta dalilai masu yawa. Cin gurɓatattun abinci wanda ya gallaka mai expiring date. Ana iya samun kansa a sanadin ganyayyaki. Ana iya samun kansa a sanadin hayaki. Ana iya samun kansa a sanadin ƙura. Ana iya samun kansa a sanadin wato radiation, tiriri
na kayan mashin, wayar hannu, laptop, ina nufin wato kwamfuta, rediyo, inji, mashin, mota da sauransu. Kai da abin kuma sannan su waɗannan sinadarai tashi suke, bin iska suke, kutsawa suke cikin jiki. Irin waɗannan ƙwayoyin ne idan suka shiga cikin mama ake iya samun breast cancer, la haula wala quwwata illa billah. Ta haka ake iya samun uterus cancer, kansar cikin mahaifa. Ta haka ake iya samun blood cancer, kansar cikin jini. Ta haka ake iya samun brain cancer. Dukkaninsu ba wani abu suke haifarwa ba idan suka shiga kowace iriyar gaba, suka je suka samu kyawawan ƙwayoyin halitta, sai su dinga karabkiya da su, suna farfasa su, suna ruguza su. Haka za idan suka shiga jikin 'ya'ya maza suke taba musu kwakwalwa su samu brain cancer. Haka idan suka shiga huhu su samu lung cancer. Haka idan suka shiga heart su samu heart cancer. Haka idan suka shiga wato akwai abin da ke tayarwa da ainihin dattijai masu shekara 45, 50, 55, 60, 65, wato ƙwayoyin nan su shiga cikin ƙodarsu a samu kidney cancer, ko su sauko cikin mafitsararsu a samu wato bladder cancer, ko su sauko gamman mafitsara a samu prostate cancer, ko su samu ƙwallayen maraina a samu testicle cancer, ko su shigo cikin fatarsu a samu ainihin skin cancer, ko su shiga cikin ƙashinsu a samu bone cancer, ko ya shiga cikin jini a samu blood cancer. Amma mafi azaba da cutarwa idan aka ce maka lung cancer, kansar huhu, ko aka samu prostate cancer, la haula wala quwwata illa billah. Dukkaninsu wato abubuwa ne, ƙwayoyin halittu ne da Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce fala uqsimu bima tubsirun huwa ma la tubsirun. Ubangiji yana rantsuwa da abin da ainul mujarradati, ƙwayar idan nan za ta iya gani, da abin da idan ba zai iya gani ba. Su ne ƙwayoyin halittun da suke bin jiki. Ta haka ake iya samun nau'in zafi, nau'in huci, nau'in kumburi, nau'in ƙuraje, nau'in fashewa, nau'in mummunan miki a cikin jikin 'ya'ya maza ko mata. Wannan shine kansa. To akramakallahu, ta ya za a yi a iya samun maganin wannan kansa? Maganin ciwon kansa yana 'ya'yan itatuwa, yana cikin 'ya'yan itatuwa, kamar ka ce 'ya'yan gwanda, kamar ka ce 'ya'yan lemon tsami, kamar ka ce 'ya'yan lemon zaƙi, kamar ka ce 'ya'yan tufa, kamar ka ce wato ainihin 'ya'yan inibi, kamar ka ce cikin ƙwallon mangwaro, kamar ka ce kaga waɗannan abubuwa da kake ganin su, ta cikinsu ake samun haƙiƙanin maganin ciwon kansa da ke iya tsayi da ita, domin kansa ta gagari wukan likita. In ta fito nan ka yanke, za ta iya komawa can ka yanke, ta kuma komawa can ka yanke, ta kuma komawa can ka yanke, kenan za a yi ta yanke jiki. Wannan ita ce kansa. Don haka kansa ka ba da magani a tsayi da muyagun ƙwayoyin cututtukan da kan iya ratsawa dukkan wata gaba ta cikin jini. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ka dauko ka ce mangoro, gwanda, ga kuma lokaci ya duk ƴaƴan su ba, ga kuma lokaci ya gabato, ya karato mu, dan masu kallo da sauraron mu su fahimta, domin maybe akwai wa'ansu masu irin wannan cutar kuma suna buƙatar magani. To mala, a gurguje, ta ya za a yi ko su same ka, ka gaya musu inda kake ko kuma nambar waya ka zo su same ka don su karbi magani? Wannan abu ne mai sauki. Nambar waya 0800 376 ina nufin 08033765825 o 08023110225. ina nufin 0802110225, wato 0802311225. Wannan shine inda za ka iya samun mu,
kuma kamar yadda ka sani babbar cibiyar mu tana cikin Kano, amma 19 Northern State muna ta ƙoƙarin tura musu da magunguna da sauran nahiyoyi na cikin Najeriya, kai duk duniya ma ba inda ba ma tura irin magungunanmu. Muna fatan alkhairi, Allah subhanahu wata'ala ya ba mu nasara, ya ba mu kulawa, ya taimake mu. Sunana Nura Salihu Adam, wanda ake wa laƙabi da Salihan Nur, haifaffen garin Kano cikin ƙasar Najeriya. Salamu alaikum wa rahmatullah. Da sauraron mu duka anan muka kawo ƙarshen wannan shiri da shahararren malamin nan wanda ya yi fice a sanin sirrin tsirrai amfanin su a jikin dan adam. Kuma gashi mun zo da daidai ya dauko magana kuma lokaci ya zo mana, kuma gashi kuma a cikin duk duniya zan ce malam muna cikin wata irin yanayin wata cuta da ake kiranta coronavirus. Maybe insha Allah malam na san zaka iya ce mana wani abu in Allah ya kai mu mai kowa mai kuma ya kai mu lokaci mun sake gayyatar ka a wannan fili namu. Na san malam zaka iya ce mana wani abu a cikin wannan cuta da ake hali. Ubangiji Allah ya sada mu da alkhairi. Wanda ya wannan abin da na faɗa a ciki ku sake ya gudu. Ku manna shi a cikin ga Ibrahim.